ko sai ganduje ya ta rushe ba mu kalan mushe masu zambo da zafi yau mangalan wari ya kwaɓe suna ta runar yara ba gaskiya bare jin kunya yau ya haure ya ragita an kai wa biye yau su kula shi bora an baki jarumi mai kishi baban gida MC ni ne nake zubo ma waka yawwa to kaga nan muka sa ta nan duk wanda ya sha kwana ta nan kowane angle zai ganta dama nan gurin in ba nan mun sa to mutumin arziki ne ba wai haka ba mu san shi ba mu san shi ne haka Allah ba ka ne liga mana fasara ba mu bukatar fasara ba ya zo ana kawai ko kore ba za mu kai ba a da sanar sana mana kai ya baba ne sannan ba ruwan ka nan baba da ka ja baya ka bar mu da su ba ruwan ka nan sannan ne baba sai mu tura fasa su liga mana anan baba ina fa ganin girman ka fa baba na ran Allah baba baba ina ganin girman ka fa wallahi Allah ko na so in bar ku je ku abin da ya baba ba su ne ku ne baba wannan abin da yaran nan za su yi suke yi a mu muka sa to ba ya siyasa sun daraja mutane ba san kwaye mu ba sai sai abin da sun kama ya sun tafi ba za ka kargin ko ba ana haka ke baba haka muke tura su da ta mu ɗaya su ne mu muka ce kasu ƙadi ganin fasa nan a liga wani ne shi shine baba shi wannan mutumin da zamu leka shine mutumin da ya kawo kuduri aka ga nan ta dangi shine mutumin da yake raba mashina kwanaki da matasa shine mutumin da ya sama mutane abin yi wannan mutumin arziki ne duk wannan abubuwan da ka gani titunan nan da ka gani na gyaɗe da aka yi din nan duk shi ikawo motion a majalisa aka ya ba za mu zaɓi wannan mutumin ba ka gan shi fa wannan rabul habu zakar biye ya ba kaura cikin su ba goje gashi ya zama daren ya kuka ne ba za ku san wannan ba mu muka san shi mu wanya mu muka san wannan yaro ba biye ba ne shine ai irin wannan bai kamata a nan wurin a rika rika fasa shi rika kawo fasa ko da gidan mai gari za mu sa fasa shi in ma ba da mu an ce da fasa ba biya ba da ma sai tiye ya yi wani fasa haka yake wannan baba ba da fasa wuri yaro ya ganin darajar mu ne manya a garin nan wannan gaskiya ne ba duk wasu abubuwan da aka yi an ce an yi wani abu in an bincika sai ka ji an ce shi ne ce a yi shi ai ba mu san shine ba baba abin da wannan ne ba haka ma za mu je mu dawo mu je da ba lige za mu je mu je da duk da lalika ne duk inda za a leka wannan abin sai mu shekara 10 a gurin za mu je mu za mu lika ta kan sai sai da su ina ko su ma kawo mana wasu wannan mana ku kawo da sabi shine ku kawo sabi sai memba wannan honorable da kuke gani wato Abu PA dan majalisa jaha na taro wanda yake wakiltar taron shine wanda ya kawo gadar nan ta dangi shine kawo shi asibitin yara na kan gidan titin gidan zu sannan shine ya kawo sabon titin da aka yi na Ahmad Musa da ke Tarauni wannan mutumin titin yan tsaki na kan Court Road shi ya kawo shi a mazafu guda 10 da ke Tarauni wannan bawan Allah shine ya gina primary da secondary guda biyu a mazafin nan gaba daya sannan mutumin nan shi ya raba motoci ya raba kwamfutoci mutumin nan shine ya gina masallaci na 5 salawati da ke Kano sannan kuma ya gina na Juma'a saboda haka ga wajibi ne mutumin nan in ya fito mu dauko koda sa aka kore aka ita ce makamanka da ita zaka yaki duk wani abu da za a yi mutumin nan duk da ya faɗi zabe ba bai fasa aikin alheri ba to sakamakon abin da yi masa barin majalisa da yi mai girma Dr. Abdullahi Umar Gandu da Kadin Islam ya masa sakamakon ta goma shi ya ba shi chairman na scholarship board na Kano baki daya da haka wajibi mu zaɓi wannan mutumin ku fito kanku da farko ku zaɓe shi idan ya sake fitowa nagode Tarauni sai Habu PA sannan ban Allah nan bai kyala baban gida MC ba mawaƙinsa babban shakikin mawaƙinsa na ɗaya ya ba shi mashi ya ba shi kwamfuta ya ba shi wasu tallafi na wani ɗan jari da ba a rasa ba ya ba shi mutumin nan ya tallafa masa da yawa ya kuma taimake shi iya taimako
don haka fito kwanku da kwarkwato zaɓi wannan ban Allah a shekara ta 2023 ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC canji insha Allah. Saboda haka abin da ke so da ku samari ko karɓi fasa ku za ku liƙa tsantsan wurin tun muka ce a liƙa zo za a liƙa ta yi da karɓa mutum. Kai nuwa da shan Allah ka yi tsiran ka wata ki. Ka riƙe mutanen ka a shekara rawan taki.